ga ana wata gariya da dala. Kuma shugaban kasan ma ya kara kokarin pointin din bashi ne daga Ingila domin a wabtaro shi a cewa wa 'yan Najeriya. Ko dai ka rungumi kaddarar rungumar biyan bashi ko kuma bashi ya turmushe ka kamar yadda aka yi cikin sassarkawa 'yan Najeriya yunwa da tsiya-tsiya. Ko dai ka yarda an ciwo ba bashi ko kuma jikinka ya gaya maka idan ma ba ka ce kana son Buharin yanzu ka sauka daga motar. Amma baka sauka ba dai za su bi ka su girmushe ka. 'Yan Najeriya fa sun gama ganin abin da suka gani. Jiya Alhaji Janar Muhammadu Buhari Najeriya yana magana akan mutanen Najeriya ba su kara hakuri saura da mogusle wasu masu mai da martani a matsayina na ɗan Najeriya na ce na ji gani. Wani irin sun fice kuɗi da ake kiran wasu barayi ina suka kwana. An kira wasu barayi sai kuma ga katafaren kanta neman katakurin ɗera a bila. Wasanan kuta lafiya ya kashe wasu kamalan ta Hausa wannan mako. Ga aiki zai